Aure sunnar ma'aiki. Wani bawan Allah ya aikata abin da ba a saba gani ba a ƙasar Hausa, inda da kansa ya raka 'yarsa har zuwa ɗakin mijinta, kuma ya yi mata nasihar yadda za ta zauna lafiya a gidan mijin nata. Hakika wannan al'amari ya ɗauki hankulan jama'a, sannan kuma ya yi wa mutane daɗi sosai. Dalilin da yasa ake tawallafa abin da yin addu'o'in fatan alkhairi a shafukan sada zumunta. Bari kuma yanzu ku ga inda abin ya kasance tsakanin amaryar da mahaifin nata. Sorry Maryam. In ta ko dai idan ki ga na zo dai bikin ki ko? A'a Allah babu barka. To ko saki ki sa baban naki ba kuka. Ya ki kale ta dan Allah. Ko ba ta. Allah miki albarka. Amin. Zaman gidan miji. Kina ji ko? Bauta kika zo. Bauta kika zo. Kuma dole ne ki yi mijinki biyayya. Ba ki da option. Duk abin da isa ki dole ki ma damar bai kauce ma shari'a. Ki bi shi sau da kafa. Ki darajanta shi. Ki darajanta 'yan uwansa. Ki darajanta iyayensa. Yanda za ki yi wa iyayenki haka za ki yi wa iyayensa. Iyayensa sun zama iyayenki. Iyayensa sun zama iyayenki. Yanzu Husaini ya fi iko da ke akan ni da uwarki. Husaini shi ne yake da iko da ke fiye da uwarki da kuma ni. Na gaya miki tuntuni cewa duk lokacin da koda waya nake miki, idan wayar Husaini ta fito, ki kashe ta wacce an saka mijinki. Ki ce mana abba ga mai gidana yana kira na aiki na understand. Domin a wannan lokacin ya fi ki iko da ni da ke a kaina. Kuma duk lokacin da kuka samu saɓani Maryam, kada ke da ku kwanta sai kun warware saɓani. Duk abin da kika yi ya nuna miki biki daidai ba, ki durkusa ki bashi haƙuri. Ki durkusa ki bashi haƙuri. Ki durkusa ki bashi haƙuri. Ki duk yara. Kin da ji aiko? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya zaunar da ku lafiya.